kawari gare ni in na roƙa za ka ba ni ko da ɗai baka ko hana ni duk abin da na tambaya ba. Rabbu ni firdausi ulya wadda duk ita ce fiyayya can nike so in bi hanya gun Muhammadu inda manya ni da su ba a sha make ba. Addu'ar nan sayyidina sa iyaye na zumaina har da dukkan sahibaina duk su zo mini can wurina ba da shan wata 'yar wuya ba. Ya rage mana 'yan watanni da gare su mu taka tsauni mun cike digiri ma'auni 'yan uwa daga dama hauni karkuce ba mu hamdale ba. Shi yasa naga ya kamata in yi waka in rubuta 'yar gajera in karanta har da sauti na kujita ko da ni ba sha'iri ba. Godiya da yawa ga Allah shekaru 4 mun kawala mun ka kauda duhun jahala ba abin da ya kawo illa ko ya sanya gunaguni ba. Daga nan kuma za mu watsu kan tudu da cikin duwatsu har wurin da ruwa ya ratsu inda barna duk ta kutsu mu ba za mu fayin shiru ba. To mu ɗaura shiri na da'awa kar mu damu da 'yan adawa gaskiya ita ke ragowa mun sani firdausi ma'awa bai shige ta fatakwali ba. Duniyar ga mu san halinta kar mu rudu da ɗanɗanonta don tana da dafi cikinta ko akwai zaƙi zumarta ya fi kyau baka ɗanɗana ba. Duniya sha'aninta burga sai ta yo ma mutum maraba in ta ba shi kaɗan ya saba sai ta juya mai da gaba wai da ɗaya bata san da shi ba. Shi ya safa nike kiran mu don mu gyara dukan halin mu mai gudun duniya da kanmu kar mu sata ta zan imamu tun da ba tsarki ga rabba. Kaga in ta zamantu liman to fashe ɗan zai ladan mai biyar suka ce fulishman don jahannama za su kenan ba ruku'i za su yo ba. Dan uwa ka yi dai ka lura duniya da yawan haɗurra hankali a cikin lamurra karkayo cizon haƙora sadda bai maka fa'ida ba. Da'iman ka zamo na tsatse daga duk fitinu ka ratse don gudun jama'a su watse daga gunka su kama kutse in ya zamba ka tausaya ba. Malami tamkar ɗabibu mai tiyata ne ga aibu dole ne ya zamo labibu ko ya jawo daɗin musibu in fa bai yi a hankali ba. Da wannan shimfiɗar waƙa kenan. Ita ce mukaddima. Mai 'yan jami'a na sun yawaita farin ciki na don ba zan manta da su ba. Zan kira wasu da cikinsu, wasu in faɗakar gare su, wasu ko na tsaya yabonsu, in faɗo nau'in halinsu don hakan ba aibu ne ba. Zan kira ya zuwa haɗin kai, zan faɗo wasu 'yan matakai, da mu bi sufa babu shankai. Shugabanmu yana da taskai shi ba zai yi sake da mu ba. Wannan lokacin Dr. Bashir Ali shine jagoranmu. Amma a cikin ƙasidar sai da ne maganar jagoranci tun sadda na zo. Shugabanci 'yan uwana wajibi ne babu sauna. Shi yasa duka mun ka zauna nan Madina da mun ka tauna mun ka yo nazari da duba mun ka zaɓi Abdul Wahabi ta yi kyau hanyar da Rabi Imam Ali Sunna wal Jama'a mun ka zaɓo Abdul Wahabi ta yi kyau hanyar da ya bi shugaba ne bai da aibi ba mu dai na yabo garai ba sanda ya gama nashi aiki mun ka jawo rafi na kirki sai ya sa hula da kaki bai wuce gaba ko kaɗan ba. Dr. Rafi Ajiboyi shi har ya ƙare mulkinsa ko mitin ba taɓa yi ba. Yasa na ce abin nan an yi ta'alim mun ji daɗi zamanin Abdul Wahab kenan an yi ta'alim mun ji daɗi da'irar mu ta ƙara faɗi ko sanin juna da daɗi yau shiru ake babu taɗi ni fa ba a gamsar da ni ba. Can ada mun je ni Khaibar mun ka sake zuwa Badar har jami'ar mu ta ba mu motar yau Bashir mene ya tsaidar ni kuke ba ku kai mu can ba. To Bashir in dai ka warke dan kafarka idan ta yayi accident lokacin ya kare har yanzu kun ga yana dan dingisa dan kafarka idan ta warke ya kamata ka sanya silke zari damtse zan na farke ba mu ci gaba ba da kai ba. To sai na rinka kawo su guda yan uwa kowa da gwargwadon abin da ya yabo da kyautatawa da abin da ke tsakanin shi alheri. Mutum ɗaya? To ku zaɓi gari sai in baku daga garin. A'a ya yi daidai. In na juya gunkanawa Yusufun Ishaqa nawa ni lajin na bani shawa
mai tawali'u bai ɗagawa bai zamo mutakabbiri ba kaga hafizu dan uwansa salihi ne ba ruwansa bubakar ya haya irinsa shi tilawa ce bikinsa ba yawan magana garai ba sai su ahmad ɗana sarki dan gidan ado sadauki mai yawan haƙuri da kirki mai faɗa ya cika da aiki ba yawan hakimin kumbotsu kenan ko to can ƙarshe dai na so mun sakar masa babu kishi don ƙwararre ne cikin shi ya maye mabashir wurin shi ban yi jayayya da shi ba can ƙarshe na ce yan uwan kudu yarrabawa yan sa'udi da larabawa afirkan mu da indiyawa na kira su su san da cewa duk ba zan manta da su ba zan tsaya nan yan uwana wanda duk zai je wurina can a birnin shehu guna to gabas daga kasuwa na dab da titin shehu kan ba in ka je titin a gere ga gidaje nan a jere za ka gan su dukan su tsare 44 ga kidan bature namu ne ka tsaya ka duba ga wayar tarho rubuta 235 karanta sai ka ƙara siri gabanta sai sabin fokar kamanta ko da yaushe ina maraba hamdala rabbi gare ka sallama gaba daɗayinka nan cikin harami na makka ta cike 90 cikakka rabbu samu cika da tuba